Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Isman. Tsawon lokaci ba mu kawo muku bidiyo akan abin da ya shafi editing da abubuwan da muka saba kawo muku ba. Dan Allah ku yi hakuri, duka muna ganin comment ɗinku. Za ku ga cewa kuna mana comment, duka muna karantawa. Za ku ga Suleiman Isman yaushe za a kawo mana bidiyo akan abu kaza, Suleiman yaushe za a yi mana, yaushe za ku dawo kaza kaza. Duka muna ganin comment ɗinku. To yau mun fito mu ba ku hakuri, sa'annan mu yi muku albashirin cewa za mu dinga kawo muku bidiyo na editing a cikin waya kamar yadda muka saba kawo muku a wannan channel ɗin. Sa'annan akwai sababbin abubuwa, ko in ce sababbin tsari da muka kawo muku a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sa'annan idan kuka lura za ku ga cewa mun canza sunan channel ɗin nan daga Haske TV zuwa YDM TV, dalilin wani abu. So amma duka abubuwan da muka yi mun yi shi ne domin ku, domin mu faranta. Amma yanzu mun canza channel ɗin ya koma YDM TV. Daga Allah da ka je ka yi searching ɗin wannan channel ɗin YDM TV, insha Allah za a kawo ma channel ɗin mu ne kai tsaye. Sa'annan kuma akwai sababbin abubuwa da za mu dinga kawo muku a wannan channel ɗin. Za ku ga cewa akwai abin da ake yi a fina-finai. So mutum na so ko irin abin na burge shi, ko kuma yana son ya dinga yin irin abubuwan nan, kasancewan bai da kayan aiki ko kuma bai da kwamfutar da zai je wannan abin, shi yasa muka ga ya dace da mu nuna muku yacce ake yin su a waya. Duk abin da ake yi a fim za ka iya yin ƙoƙari kai ma ka jaraba naka, ko da bai yi sak irin na fim ba, to za ka yi makwatankwacin wannan abin da aka yi a fim ɗin. Na haka wannan channel ɗin za ta dinga kawo muku irin abubuwan da ake yi a fina-finai, wanda na siddabar da dai abubuwa wanda kai ma za ka je ka yi a cikin wayanka ba tare da ka sha wahala ba. Da haka wannan channel ɗin za ta dinga kawo muku irin bidiyoyin nan da suka shafi wannan. Kawai idan kana so, ko kuma kun ga wani bidiyo da kuke so a yi muku, ko kuma a nuna muku yacce ake wannan editing ɗin, ku yi mana magana, insha Allah mu kuma za mu duba, za mu kawo muku bidiyon yacce ake haɗa wannan abin a wayan Android ba tare da ka sha wahala ba. Kawai abin da za ka yi shine ka zo ƙasan wannan bidiyon, ka je ka danna mana subscribing, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗaura irin wa'innan bidiyoyin. Sa'annan kada ka manta da danna sharing, domin al'umma da yawa su amfana da irin wannan bidiyon da muke kawowa. Sa'annan kada ka manta ka yi mana liking, domin hakan ma na ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji cewa muna son mu yi muku bidiyo. A nan nake ce muku wassalamu alaikum.